kada ku manta ku yi subscribe kuma ku taɓa wannan ƙararrawan saboda a sanar da ku tuni duk lokacin da muka saki wani bidiyo irin wa'annan. Zahira, don Allah ki rufa mai asiri Zahira, kada umma ta fahimci cewa akwai matsala tsakanina da ke. Kin ga wannan abun ba gaskiya bane, duk a zargi fa gari. Wa, ai wallahi gaya mata zan yi don ta yi gaggawan taka maka birki. Habba Zahira, don Allah ki yawo. Zahira, na'am. Ba komai umma amma tun da ba komai Allah ya ba ku zuciya Allah ya miki albarka Allah sa dai baki faɗa mata ba. Don Allah ba. ai na yi da na sani da ba faɗa mata ba don wallahi ranta ya ɓaci sosai sosai wallahi. Habba Zahira, wannan maganar kin san bata inganta ba, kawai zargi ne. Kuma ba na raba ɗaya biyu, wasu ne suke so su shiga tsakanina da ke don su raba mu. Oho dai ka ji da shi. Farin jan same ta.
da Zahira ta gaya miki ba gaskiya bane. Me ta faɗa mu? Ce maka kai ta faɗa mu wani abu. Kawai ta ɗauru akan zargi. Kawai don wata yarinya ta kira ni a wani shi kenan. Kama fushi da ni zan yi ƙarin aure. Karin auren wani aibu ne da shi? Tunda matarka na yar uwar juya ce? Ga kana an haife ka? Kai wa ka haifa? Ko za ka biye juya? Ku karici rayuwarku ba ɗa ba jika. Umma, me ya kawo wannan maganan kuma umma? Ita gaskiya ɗaci gare ta. Amma bari na tabbatar maka, umarni ne wannan ba wai ina neman shawararka ba ne. Umma, amma ko da zan ƙara auren ba yanzu waye. Yaushe ka yanke shawarar musu da ni? Ba haka bane umma. Na faɗa miki ba kuma ba abin da na faɗa mata karki da ina zo. What? Ni matan nan za ta yi wannan magana a kaina? In biya bukatun ɗanta in yi planning yanzu saboda bana aihuwa ta ce wani juya har ƙoƙarin umurtan shi take da ya ƙara aure? Bari in kira walli wallahi na san za a samu mafita. Hello? Ina kike? Duk abin da kike kawai ki bar shi ki taho yanzu nan akwai matsala a gidana ki taho kawai. To sai na ji ki. Alaikum. Alaikum salam. Jamila. Gogo Baratu. Ina Lafiya. ya aiki. Na gajiya. Ya kuke? Lafiya ƙalau. Jamila kuna nan? Ko ni zan tambaya kira nan? Ya ummanki? Ayya, wannan kuma yanzu hanzance ne. Gogo mahaifiyata ta jima da rasuwa. Ki ce dai ba mu daɗe da rabuwa ba ta rasu. Dama kin san nan ne? A'a dama na zo gurin matar gidan ne. Ba ku haɗu a waje ba? A wani ke iso ne a sau da zuwa na iso. Bari mu falo nan. Ke tashi mu tashi. Wata matar aiki ce? Uwar mijina ce fa. Uwar mijin ki? Wani abu ne? Amma dai ina fatan ba kwanta ta zo kuma da ta tafi don ba zama ta zo yi ba. Wala wannan ne ban sani ba. Matukar matan nan tana nan to ki ɗauki gidanki a matsayin filin yaki in ko ba haka ba
Kawata lalle za ki fita. Ai abin da ya sa na kira ki yanzu ke na mashawarta. Don daga zuwanta har ta fara harba makamin nuclear ƙare dangi. Lalle sai kin tashi kin saya da sawaye saboda da missile ɗinta take yawo. Ai kuna gani a ƙasa. Don daga zuwanta har ta fara ambato na da juya. Tana kuma shawartar Zahir da ya ƙara aure. In gaya miki. Lalle kina cikin matsala. Ina cikin matsala fa shi yasa na kira ki mashawarta ya za a yi ta hana ni sukuni. Ai shawara ta kare tunda na faɗa miki wace ce ita. Amma kwantar da hankalinki zan je na kara ban kaɗo miki sirrinta. Amma ina so kafin nan na dawo ki tabbatar min da bakunta ta zo ko kuma zama ta zo saboda mu san ta ina ne za mu bullo mata. Na ji daɗin wannan magana sirrinta. Ki san me yanzu ke ce ɗina ki je ki bankaɗo duk sirrin da ya kamata. Ai kin ce mutumiyar banza ce ina son ƙara jin menene ma labarin matan sai na hana ta sukuni a gidan nan. Ha'a gaskiya shi sa nake son harkar ko an zama ta kai ki iya lissafi ba. Yanzu har za ki tafi zan ki dama a kan hanya sai an jima na dai jiran kiran ki. To shi kenan kake da mu.